ilaha illallah Ahmadu san ka nake ko babu hujja. La ilaha illallah Ahmadu san ka nake ko babu hujja. Assalamu alaikum bibi mai fidaka, na zo da baiti a gare ka ne yabanka. Ka sahibin ka masoyin ka mai yabanka, mai san ya samu a wajen ka bai da shakka. Ya sanadin zuwar Isa da Musa, ya na saman Adamu waye san fitarka. Sallama dubincin duk wannan lamari na bai bani yau gobe ka bani dan isarka. Girman ka ya girmama waya san isarka, inda yana so a ga daidai abika. Ya madaukakin sarki kariyin salati, adadin halittar ka da kai a duniyarka.